Okay. So this is the countdown, the top 10. A hashtag. So ku zo na gaban talabijin inda wannan shirin namu zai fara zamu je fara kallon waka ta 10 da dia cikin wannan namu na. We were when we just the mother, killing every show with a bada. Now we just they going further. Now you know fi count my dollar. Show them one to another. Made for run no. Yarinya, made for run no. Take shower, made for run no. Mr. DJ, someone nana, only moment, nana, only moment, nana, only moment. Zo na dia gaban talabijin inda zamu dan tafi kuma je muka da number 1 in the top 10 chart. Wannan ita ce ta daya a wannan satin. The number one. Danna subscribe. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku da zaran mun